Matar mafarki kashinaya. Awani gari mai tsikeda walwalada annusua, wani matashi mai suna Ahmad ya kasanse yana rayuwa, tsikin nutsua tareda iyayensa. Ahmad kyakkyawan sauraine, mai ilimida tarbia, amma duk ta haka bai tara samun budurwarda zuciyarsa ta aminseda itaba. Watadare, bayan ya gama sallar isha'i, ya kwanta barci. A cikin mafarkinsa sai, yaga wata kyakkyawar budurwa mai cike da kamala. Fuskar ta haskaka kamar wata, idanun cike da nutsuwa da fara'a. Ta tsaya tana kallonsa cikin murmushi. Wake ce? Ahmad ya tambaya. Budurwar ta yi murmushi kawai ba tare da ta amsa ba. Kafin ya sake magana, sai mafarkin ya yanke. Da safe Ahmad ya tashi zuciyarsa, cike da tunanin wannan budurwa. Ya yi kokarin mantawa, amma abin ya gagara. Kowace rana sai ya tuna da ita, kuma duk dare yana fatan sake ganinta a mafarki. Bayan kwana uku, sai ta sake bayyana a mafarkinsa. A wannan karon ta ce masa, idan kana son ganina a zahiri, ka yi hakuri, lokaci yana zuwa. Da Ahmad ya farka, ya rasa natsuwarsa gabaya. Ya fara neman wannan budurwa a ko'ina cikin gari, amma babu wanda ya santa. Shin wace ce wannan budurwa? Me yasa take bayyana masa a mafarki? Zai taɓa ganinta a zahiri kuwa? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin Matar Mafarki. Matar Mafarki kashinaya. A wani gari mai cike da walwala da annusua, wani matashi mai suna Ahmad ya kasance yana rayuwa, cikin nutsuwa tare da iyayensa. Ahmad kyakkyawan sauraine, mai ilimi da tarbiyya, amma duk da haka bai tara samun budurwarda zuciyarsa ta amince da ita ba. Wata dare, bayan ya gama sallar isha'i, ya kwanta barci. A cikin mafarkinsa sai, yaga wata kyakkyawar budurwa mai cike da kamala. Fuskar ta haskaka kamar wata, idanun cike da nutsuwa da fara'a. Ta tsaya tana kallonsa cikin murmushi. Wake ce? Ahmad ya tambaya. Budurwar ta yi murmushi kawai ba tare da ta amsa ba. Kafin ya sake magana, sai mafarkin ya yanke. Da safe Ahmad ya tashi zuciyarsa, cike da tunanin wannan budurwa. Ya yi kokarin mantawa, amma abin ya gagara. Kowace rana sai ya tuna da ita, kuma duk dare yana fatan sake ganinta a mafarki. Bayan kwana uku, sai ta sake bayyana a mafarkinsa. A wannan karon ta ce masa, idan kana son ganina a zahiri, ka yi hakuri, lokaci yana zuwa. Da Ahmad ya farka, ya rasa natsuwarsa gabaya. Ya fara neman wannan budurwa a ko'ina cikin gari, amma babu wanda ya santa. Shin wace ce wannan budurwa? Me yasa take bayyana masa a mafarki? Zai taɓa ganinta a zahiri kuwa? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin Matar Mafarki. Matar Mafarki kashinaya. A wani gari mai cike da walwala da annusua, wani matashi mai suna Ahmad ya kasance yana rayuwa, cikin nutsuwa tare da iyayensa. Ahmad kyakkyawan sauraine, mai ilimi da tarbiyya, amma duk da haka bai tara samun budurwarda zuciyarsa ta amince da ita ba. Wata dare, bayan ya gama sallar isha'i, ya kwanta barci. A cikin mafarkinsa sai, yaga wata kyakkyawar budurwa mai cike da kamala. Fuskar ta haskaka kamar wata, idanun cike da nutsuwa da fara'a. Ta tsaya tana kallonsa cikin murmushi. Wake ce? Ahmad ya tambaya. Budurwar ta yi murmushi kawai ba tare da ta amsa ba. Kafin ya sake magana, sai mafarkin ya yanke. Da safe Ahmad ya tashi zuciyarsa, cike da tunanin wannan budurwa. Ya yi kokarin mantawa, amma abin ya gagara. Kowace rana sai ya tuna da ita, kuma duk dare yana fatan sake ganinta a mafarki. Bayan kwana uku, sai ta sake bayyana a mafarkinsa. A wannan karon ta ce masa, idan kana son ganina a zahiri, ka yi hakuri, lokaci yana zuwa. Da Ahmad ya farka, ya rasa natsuwarsa gabaya. Ya fara neman wannan budurwa a ko'ina cikin gari, amma babu wanda ya santa. Shin wace ce wannan budurwa? Me yasa take bayyana masa a mafarki? Zai taɓa ganinta a zahiri kuwa? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin Matar Mafarki. Matar Mafarki kashinaya. A wani gari mai cike da walwala da annusua,
wani matashi mai suna Ahmad Yakasanse yana rayuwa cikin nutsuwa tare da iyayensa. Ahmad kyakkyawan saurayi ne, mai ilimi da tarbiyya, amma duk da haka bai tara samun budurwar da zuciyarsa ta amince da ita ba. Wata dare, bayan ya gama sallar isha'i ya kwanta barci. A cikin mafarkinsa sai, ya ga wata kyakkyawar budurwa mai cike da kamala. Fuskar ta haskaka kamar wata, idanun cike da nutsuwa da fara'a. Ta tsaya tana kallonsa cikin murmushi. Wake ce? Ahmad ya tambaya. Budurwar ta yi murmushi kawai ba tare da ta amsa ba. Kafin ya sake magana, sai mafarkin ya yanke. Da safe Ahmad ya tashi zuciyarsa cike da tunanin wannan budurwa. Ya yi kokarin mantawa, amma abin ya gagara. Kowace rana sai ya tuna da ita, kuma duk dare yana fatan sake ganinta a mafarki. Bayan kwana uku, sai ta sake bayyana a mafarkinsa. A wannan karon ta ce masa, "Idan kana son ganina a zahiri, ka yi hakuri, lokaci yana zuwa." Da Ahmad ya farka, ya rasa natsuwarsa gabaya. Ya fara neman wannan budurwa a ko'ina cikin gari, amma babu wanda ya santa. Shin wace ce wannan budurwa? Me yasa take bayyana masa a mafarki? Zai taɓa ganinta a zahiri kuwa? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin Matar Mafarki. Matar Mafarki Kashi Naya. A wani gari mai cike da walwala da annashuwa, wani matashi mai suna Ahmad Yakasanse yana rayuwa cikin nutsuwa tare da iyayensa. Ahmad kyakkyawan saurayi ne, mai ilimi da tarbiyya, amma duk da haka bai tara samun budurwar da zuciyarsa ta amince da ita ba. Wata dare, bayan ya gama sallar isha'i, ya kwanta barci. A cikin mafarkinsa sai, ya ga wata kyakkyawar budurwa mai cike da kamala. Fuskar ta haskaka kamar wata, idanun cike da nutsuwa da fara'a. Ta tsaya tana kallonsa cikin murmushi. Wake ce? Ahmad ya tambaya. Budurwar ta yi murmushi kawai ba tare da ta amsa ba. Kafin ya sake magana, sai mafarkin ya yanke. Da safe Ahmad ya tashi zuciyarsa cike da tunanin wannan budurwa. Ya yi kokarin mantawa, amma abin ya gagara. Kowace rana sai ya tuna da ita, kuma duk dare yana fatan sake ganinta a mafarki. Bayan kwana uku, sai ta sake bayyana a mafarkinsa. A wannan karon ta ce masa, "Idan kana son ganina a zahiri, ka yi hakuri, lokaci yana zuwa." Da Ahmad ya farka, ya rasa natsuwarsa gabaya. Ya fara neman wannan budurwa a ko'ina cikin gari, amma babu wanda ya santa. Shin wace ce wannan budurwa? Me yasa take bayyana masa a mafarki? Zai taɓa ganinta a zahiri kuwa? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin Matar Mafarki.